بسم الله الرحمن الرحيم da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. إنا أنزلناه في ليلة القدر Lalle mu ne muka saukar da shi Alƙur'ani a cikin dare mai albarka, a cikin daren watan Ramadana, a cikin daren Lailatul Qadari muka saukar da Alƙur'ani a dunkule daga Lauhil Mahfuzu izuwa Baitul Izza da ke saman duniya. Muka saukar da Alƙur'anin a cikin daren Lailatul Qadari, daren da ake gwargwaje dukkan abubuwan da za su faru a shekara, dare mai ɗaukaka, mai daraja, mai girma. Sannan aka ringa saukar da Alƙur'ani a rarrabe gwargwadon afkuwar al'amura zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama har tsawon shekaru 23. وما أدراك ما ليلة القدر To kuma menene ya sanar da kai abinda ake cewa Lailatul Qadari? ليلة القدر خير من 1000 شهر Yin aikin alheri a cikin daren Lailatul Qadari shi ya fi alheri sama da yin ayyukan alheri a cikin watanni 1000. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر Mala'iku da mala'ika Jibrilu suna yawan sauka a cikin daren Lailatul Qadari saboda yawan albarkar daren Lailatul Qadari, suna sauka da albarka da rahama da dukkan al'amarin da Allah ya hukunta zai faru a wannan shekarar da umarnin Ubangijinsu. Salamun hiya hatta مطلع الفجر Shi daren Lailatul Qadari aminci ne dukkaninsa har zuwa hudowar alfijir.